Yakin dace kuma kin zarce kiki kawa duburata. Zan yi wata tambari in yo sauti da baiti kamar shata. Ko sun kai 100 ko sun linka ba za su yi kamar ke ba. Auren so da kauna garzali Habiba zan wata ke. Shi ya ganin wasu 'yan mata Habibatu sai da ke. A yau so da kauna ya sanya ya zamto kamar marke. Idan kin amince ya yarje ba zai canja suna ba. Hashe da ganin launi na zuma ba za ta ki zaki ba. Shi turmi a fanni na daka ba zai raina mata ba. Soyayya ruwa na zuma kin sha ba za ki hana mai ba. Tore yana nan a tuwo ba zai canja suna ba. Yana son ki so domin Allah, domin yayi biyar manzan Allah. To ke ma ki so shi samsam ba zai fandare ba. Ke zinariya ce ko ban faɗa haka ne ba. Sami ya kamar ki aiki ne ba ɗan kaɗan ba. To zan so ki gane ki rike shi ba haihu ne ba. Mai kyawun hali Habibatu ban gano da yake ba. Ki kyale batun majiya samsam ba sa iya komai ba. Haɗin rabbana ne kun san ba zan furta ƙarya ba. Idan babu ke ba garzali na miko ta hokira. Akan sanki ya zama in garma da tauri kamar taura. Hanta jini soyayyar ku ta zarta ta saura. Soyayya da daɗi, soyayya da daɗi, soyayya da daɗi amma inda san babu kauɗi. Na san zuciyar kuma soya dole ne kwai zumuɗi. Kiyo agaji, kiyo agaji, kiyo agaji, kiyo agaji yan mata. Idan har da ke, idan har da ke, idan har da ke, idan har da ke rata. Hakan sanki ya zama dutse, ya zamto kamar wani sarsi.